sannan kuma kada ka yadda da yarfe na siyasa dan wani yana so ya ga wani ya taso ya ce zai ma wani yarfe to yarfan nan fa ku sani cewa shi kanshi wanda ake mishi yawan yarfan nan Alhaji Atiku Abubakar ku sani cewa fa a 2015 ya fa taimaki shugaban kasa Buhari domin ya dauki jirgin saman shi ya bar da shi aka dinga campaign kan Buhari bai campaign a kasa ba bashi da gwamnati bashi da komi an sauke mai jirgin kasa da shi yayi idan mutumin nan kudin shi mare kyau ne ana almundana ne dan me aka hau jirgin dan me aka amfani da dukiyansa da kuku ba aka yadda shi aka yadda konkoso aka yadda duwun dan arewa kai returning officer shi ma Dr. Hakim Baba Ahmed wanda ya karbi zaben Buhari an yadda shi kasa Buhari ya rage su babu wani wanda yake mai kishi wanda bai kai shi kasa ba ya rage shi ya kamata mu dawo cikin kalmu shi yasa matan shi ta fito tai magana tace ita ta rasu bata san inda za shi da zinubai na mutane miliyoyin mutane su zabe su ba tana tare da mijinta sama da shekara 30 amma tunda ace mulki duk mutanen da suke kewaye da shi bata san su da shi bata san su ba a wannan tsawon lokaci duk wanda ta san su da shi a wannan tsarin shekarun da suke tare da shi bata sun ya rabu da su ta fito tai wannan magana sannan a nan kwana-kwanan nan da ya wuce wata daya ta fito ta ce fa mulkin nan fa mutum biyu suke tuka shi ba fa mijinta ba ina maza suke amma duk da haka wannan makauniyan soyayya wanda ba zai kai mu komai ba sai ga halaka ba zai kai mu komai ba sai ga bata ba zai kai mu komai ba karshe wuta ma zai kai mutum tunda asalin soyayya da aka gina ta ba don Allah ba kuma aka wuce iyaka akai karshenta tana kai ga mutum ga wuta ne kamar yanda zamanin Annabi Nuhu alaihi salam aka bi wasu fasalihan baye aka dinga san su har sai da aka bauta musu to wannan ma tana kokarin ta lead ta kai ga bauta a wani shashin ta kai ga bauta tunda ana daukan aikin Allah ana ba wanda wani mutumin da ba Allah ba ana dauke sufa na manzon Allah da sauran annaba ana daba wani sai aka kuskure kuma malamai ba su yi magana akan wannan soyayyan ba ba ta da kaidi soyayya kuma tana da kaidi ka so mutum manzon Allah ma ya ce in zaka so shi zaka kira zaka mai kirari kai sha kaida yace la tatruni kama atratan nasara isa ibn maryam kada ku fifita ni ku dinga yabona ku dinga azuzuta ni kamar yanda nasara suka ma annabi isa dan maryam inma ana abdullahi faqulu abdullahi wa rasuli ni kawai bawan Allah ne ku ce ni bawan Allah ne ko manzon sa ne saboda haka dole soyayyan nan tana da iyaka ko annabi ne baka mishi soyayyan da zai wuce kaida ka je ka bashi subhana Allah ballantana wani da zaka yi mishi mutun ne dan uwanka ne ya rayu a lokacin da muke rayuwa kuma a rayuwar shi gabaki ɗaya 100% indai ka kai shekara 45 zuwa 60 ka san cewa bautan ƙasa yake babu inna aka same shi yana bautata ma addini ta hanyar yin mata hidima ɗibo dukiyarsa gina masallaci ba da gudunmawa na addinin musulunci ko kafa wata gidauniya foundation wanda yake za ta nuna cewa a da gaske kana son addini kuma kana son talakawa wanda yake hatta kafirai na duniya da wanda yake talaka ma ba su da kuɗi sukan kafa wata air foundation gidauniya cikin dan abin da Allah yake suke yake ba suke samu suna amfani da Allah ayan da Allah yake cewa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah ka nima daga cikin dan abin da Allah ya baka nima ranar tashar kiyama ba mu ji wannan shugaba ya kafa wata foundation ba wanda yake taimaka ma talaka wanda ake tuciya yake son su yake taimaka ma gajiyu yake biya ma wasu kudin makaranta yake taimaka ma rayu kuma ballanta ya taimaki addini muna Kaduna ne ba mu sani ba duk masallacin da ake sai ke sallar juma'a muna bin nan saboda haka gaskiyar magana mu tsaya mu ga ma juna gaskiya a bar mabiya su zabi wanda suke so kuma sannan a daina cudanya ishu na siyasa da rigima na shi'a domin idan wani abu ya taso mu fa zan shi'an nan za su fi mana mu ahlus sunna ba za su bar karamin mu ko babban mu ba kuma sun fi ƙarfin mu wallahi birbirin adi a duniya.